da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman afuwarsa, muna neman yafiyarsa, muna neman kariyarsa subhanahu wata'ala. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ka shiryar da mu. Wanda Allah ya kaddara masa fata babu mai shiryar da shi, Allah ka tsare mu. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu jagoranmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayan su da kyautata har zuwa ranar sakamako. A shirinmu na farko mun yi bayani akan yadda garin Makka ya kafu ta hanyar ƙaura da annabi Ibrahim ya yi tare da matarsa Hajara da ɗanta Isma'ilu, wanda annabi Ibrahim ya zo ya gina mata bukka a wannan guri, ya sauke ta, ya kawo kwando, a cikin kwandon nan akwai 'ya'yan itace, akwai ruwa, ya kuma gina mata bukka, ya juya ya tafiyarsa. Ta tambaye shi me yasa ka kawo mu wannan guri, ya yi mata shiru kuma bai waiwayo ya ce mata ƙala ba. Ta ce ko Allah ne ya ce ka kawo mu, ya ce na'am. Ta ce to Allah ba zai tozarta mu ba, saboda mace ce da ta imani da Allah kuma ta san shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, badaɗayin Allah ne, ba zai ɗauko zuriyarsa ya kawo su daji don su tozarta ba. Don haka ta yi imani cewa Allah ba zai ba da doka kuma ka bi doka ka tozarta ba. Ma'ana ita ma ta ci jarabawa, wanda za ku ga ɗanta ma annabi Ismail shi ma ya ci irin wannan jarabawa, shi ma annabi Ibrahim ya ci irin wannan jarabawa. Annabi Ibrahim ya ci jarabawa, duk wata jarabawa da Allah ya annabi Ibrahim sai da ya cinye ta. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. To shi ma da aka jarabce shi da ya ɗauko matarsa Hajara ya baro ta daga Sham ya kawo ta cikin wannan wadin gairi zar inda baitul muharram, ya kawo ta nan ya ajiye ta tare da ɗanta kuma juya ita fi, saboda ya san wannan ajiya da ya ba Allah na 'ya'yansa, wato na ɗansa da matarsa, duk da yake a tsakiyar daji ne, ba ji tsoron kura za ta cinye su ko zaki zai cinye su ko wani zai zo ya kashe ta ko ya mata sata ko ya mata fyaɗe ko a'a, duk annabi Ibrahim bai ji tsoron wannan ba, saboda ya san Allah ya ba ajiya. Shi kuma Allah la tudhi'u indahu wada'i, ajiya ba ta tozarta a hannun Allah. Saboda haka yana da yaƙini da imani cewa wannan ajiyar da ya ba Allah ba za ta tozarta ba. Ita kuma matarsa ta ci jarabawa ta hanyar yarda cewa mijinta ya kawo ta dajin Allah ya ajiye ta ita da jaririnta, kuma ta san wannan ajiya da aka yi mata a dajin Allah, sun ƙurin dajin Allah, ba gida gaba ba gida baya, ba gaba ba arewa ba kudu ba ta ga san kowa ba, ba ta ji kowa ba, ba ta ga kowa ba a tsakiyar dajin Allah. Ta yadda in dai Allah ne ya ce a ajiye ta a nan, to akwai hikimar Allah kuma Allah ba zai tozarta ta ba. Ku duba irin yaƙini da wato annabi Ibrahim ya samu na cewa ka ba Allah ajiya ba za ta tozarta ba. Sannan ita ma matar da aka kawo ta ajiyar ta san ba za ta tozarta ba. Game da shi ma annabi Ismail, wanda za mu ji a gaba, lokacin da annabi Ibrahim ya mafarki, duk a wannan gurin abin ya faru, ya yi mafarki cewa yake gaya ma ɗansa, ya ni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. wannan jarabawa da Allah ya annabi Ibrahim za mu ji ta a cikin wannan tarihi. Saboda haka Hajara mun ce ta hau dutsen Safa tana nema wa ɗanta ruwa, ta gangaro ta hau dutsen Marwa. A lokacin tana bincika ne, saboda nan ne ɗan tudun da ya fi kusa da ita, tana duba ko za ta sama wa ɗanta ruwa, ko za ta sama wani mutum zai wuce ta hango shi ta ce da Allah taimaka min ko tallafa min ko ba ni agajin ruwa in ba ɗana. Ba ta ga kowa ba, sai da ta yi haka sau 7, kuma gashi Allah ya mai mana da shi ibada, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah ya mai da wannan cikin aikin hajji, kuma ya ambaci safa da marwa a cikin alkur'ani, wanda kuma wacce ta fara assasa yin safa da marwa ita ce wato ita Hajara, don nemawa ɗanta ruwa, sai Allah ya sa shi cikin sha'airil hajji. Kai yanzu za ka je ba don neman ruwa ba, sai don neman gafara Allah da afuwar Allah da jin Allah da rahaman Allah da bin umarnin Allah don cika, kuma yana cikin rukunan aikin hajji. Safa wato ainihin da marwa yana cikin rukunan umara, sai ka yi safa da marwa. Saboda haka shi sa annabi alaihi salatu wasallam lokacin da ya zo zai hawa nan dutse ya ce nabda'u bima bada Allahu bihi, za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. Inna safa wal marwata min sha'airillah
faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna allaha shakirun alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam fara hawa kan dutsen safa, domin ita ma wato na hajar dutsen safa ta fara hawa, ta gangaro wannan kwari da aka sa alaman kore inda ka zo kake dan yin saurin nan ka wuce da dan gudu-gudu, to a lokacin kwari ne, so za ka shiga kwari dole sai ka gangara wannan kuma tana buƙatar sauri. To yanzu da babu kwarin an cike shi, in an zo gurin sai ake kaddara kamar ga kwarin shi ne ake dan yin wannan sassarfa ai sauri ai dan gudu ai sauri sai an wuce wannan alama. Haka a wajen dawowa alhazai maza suna yin wannan banda mata, da kuma asalin wacce ta fara yi mace ce, amma sai aka ɗauke wa mace saboda a sauƙaƙa mata da wani abu na gudu da na wahala an sauƙaƙa wa mata. To sai da ta wannan so 7 sai ta ji alama kamar ana cewa ki koma gurin ɗanki. Tana dawa wajen ɗan nata kuma sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai ya sa dunduniya sai tirza gurin, sai ga ruwa yana bubbugowa yana tsattuwa. Wata ruwayan fuka-fukinsa ya daki gurin da shi, tunda shi mala'ika ne yana da fuffuke 600 yake da shi, sa yake da tsananin gudu, kifta ido da bismillah Jibril ya je inda zai je ya dawo inda zai dawo, saboda fuka-fuki 6 gare shi, 600 yake da su. Da aka yi daki gurin nan sai ruwa, ita kuma sai ta dinga ɗebowa tana zuba a salka, tana ɗebowa tana zuba a salka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ji kan mahaifiyar annabi Isma'il, in banda ta sa hannunta ta kwarfo ruwan nan, da ruwan nan zai ci gaba da bubbuga, sai ya zama maimakon ka sa ka ɗebo shi zai dinga fitowa kana tara, ma'ana shi zai dinga tsattuwa kamar yadda mita famfo take fashewa tana tsattar ruwa, ko irin yadda ruwa yake fashewa daga jikin dutse yana gangarowa, to da haka rijiyar Zamzam za ta zama. Amma da ta ɗebo ta kwarfo sai Allah ya kwantar da shi sai koma ruwan rijiya. Ko ina ka haƙa a maka a lokacin ba inda za ka samu ruwa, amma ka zo daidai kan rijiyar Zamzam sai ka tarar da ruwa. Wannan abin a lokacin ma sai da ya shekarar 1000 tsakanin annabi wato Isa da annabi Ibrahim, shekara 1900 tsakanin kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Isa ya kai shekara 550, kusan 600. To kaga in ka hada wancan tsakanin annabi Muhammad sallallahu da annabi Ibrahim, wannan kissa ya kai shekara kusan 2400, kusan shekara 2400 ko 2500 tsakanin annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan rijiya a shekara 2400 nan tana aiki, tana bada ruwa, wanda za mu ji wato dalilin shigar da shi mashair na hajji, da kuma yadda ake san alhaji in ya je ya sha ruwa ya cika cikinsa kuma ya addu'a a gurin, a cikin gurare guda 9 da in kai addu'a ta alheri Allah baya dawo da ita. Akwai lokacin da za ka sha ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, daidai lokacin da za ka sha ruwan Zamzam in kai addu'a a lokacin Allah yana amsa addu'arka. Shine ya cikin gurare guda 9 ko 8 da ake amsa addu'ar alhaji idan mutum ya je gurin ya yi addu'a. Saka wannan rijiya ta zama ta ci gaba da bada ruwa. Dama an ruwa ya samu gari ya rayu, abinda ke raya gari, abinda ke raya ƙasa, abinda ke raya al'umma, waje an na minal ma'i kulla shay'in in an samu ruwa. So da haka sai tsuntsaye suka zo, akwai wasu tsuntsaye da su a Sahara in ka gansu alama ce ta akwai ruwa a guri. To sai wasu mutane daga can kabilan Jurhum, akwai Amalik, akwai Jurhum, su ne kamar Laraba wanda suke yankin, amma su bararoji ne, ba sa zama a guri guda, yawo suke yi. Amma asalin tushen su sun ce daga yankin Yaman suke, tsohuwar Yaman waccan da daddiya, a nan ne suke. Dama an ce da ƙasar Yemen da ƙasar Masar da ƙasar Siriya da ƙasar Indiya da ƙasar Rum suna cikin da Masar suna cikin daɗaɗɗun ƙasashe, banda kuma nan yankin Afirka wanda na suna ga asalin mutum ɗima daga Afirka. To daɗaɗɗun mutane waɗanda suka daɗe a duniya, ƙasar su ta yi shekara dubun dubata, to a cikin akwai waɗannan yanki, Yemen suna ciki. So da haka waɗannan ƙabila ta Jurhum da kuma wancan ƙabila ta Amalik su ne suke gangarowa yankin, suke yin kiwon raƙuma, wasu daga cikin suna kiwon awaki. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nutsuwa tana cikin masu kiwon awaki, sannan kuma kaushin hali da faɗa yana cikin masu kiwon raƙuma, saboda yanayin raƙuman nasu. Saboda haka suka fito yankin, suna yawon su na masu kiwo, suna neman inda ruwa yake, sai suka hango waɗannan tsuntsaye sun yi dandazo. Kuma waɗannan tsuntsaye da an gansu alama ce ta cewa a gurin akwai ruwa. Daga sai suka turo wakilinsu ya je ya duba musu, mu iya sanin mu ga wannan kwari babu ruwa,
amma kuma gashi mun ga wasu tsuntsaye da su kuma tsuntsayen ba a samun su sai da ruwa. Kaga wannan ya raba musu hankali, ba a samun ruwa a wannan guri, wancan tsuntsu ko ba a samun sa sai inda yake akwai ruwa. To me ya kawo tsuntsu inda babu ruwa, koko ruwan ne ya samu a inda babu ruwan, koko tsuntsun ne ya makowa ya zo inda babu ruwa? Da haka dole tunanin su lissafin su ya rikice. Da haka suka turo wakilin su ya tabbatar musu me ke faruwa. Muka ga tsuntsun da ba a samun sa sai akwai ruwa, sannan kuma a gurin da muka tabbatar babu ruwa. Suna zuwa suka taro wannan tsuntsaye sun yi dandazo ne a bakin wannan rijiya ta wato Zamzam suna shan ruwa. Da haka suka je ba su labari, ai na ga abin mamaki, ga wata mata da jaririnta da bukkata a kusa da gurin, ga kuma ruwa yana ɓuɓɓugowa. Sai suka taho da su da dabbobinsu da iyalansu. Dama haka suke tafiya gaba ɗaya da 'ya'ya da mata da awaki da raƙuma, komai tafi da gidanka ne, har da tantunansu suke tafiya tare. Duk inda suka ga akwai bishiya akwai ruwa akwai, sai su tsaya su ci rana a gurin. Sun suka tashi kuma sai su cire gidajensu, dama gidajen an yi su ne da tanti. Haka sai suka ce mata baiwa Allah, don dama suna jin larabci, ita ma ko balarabiya ce, ita balarabiyar yankin wajen Sham ne, yasa suke cewa asalin Sham inda Annabi Ibrahim ya fito da Iraki nan ma larabci ake, sai dai bambancin lahaja kamar yadda muke da tsakanin Kano da Sokoto. Akwai bambancin lahaja, duk da Hausa ake yi a yankin, amma Hausa Kano da Hausa Sokoto zaka ga akwai dan bambance hakanan sauran kasashen Hausa zaka ga yare ɗaya ake amma kuma yana da bambance. To shi yasa suka yi magana, suka ce mata suna son su zauna a wannan guri, su kafa tantunansu, su kafa gari. Sai ta ce musu to ku sani ba ku da haƙƙin mallakar ruwa. Wannan basira ce ta wato ita kanta Hajara, domin da ta ce ruwan nasu ne to za su hana kowa ya zauna a gurin, sai iya su kawai. Akan ruwan kuma sai a yi ta yaƙi. Amma aka ce ruwan ba naku bane, kenan kowa zai iya zuwa ya amfana da shi. Wannan shine yake kafa gari. In aka ce abu na gwamnati ne, available ne, na kowa da kowa ne, ba na wata kungiya bane, ba na siyarwa bane, to sai kaga gari ya kafu. So da haka wannan abin da ta faɗa shi ya bada dama suka yi wata hijira, aka yi ta hijira daga gabar yamma kudu arewa har aka kafa wannan gari, wanda asalin wannan kabila na Amalek da kuma waɗannan na Jurhum, wanda ainihin larabawa ne waɗanda suka rage irin cikin waɗanda Allah ya halakar a can zamanin su a Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da makamantansu. So za mu tsaya anan sai a shiri na gaba. Wassalamu.